burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbin lamuran mu dan sayyidi Abu Talib. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Ya gani yu Allah hayyun da kai nake fahari, dan kadai takar ruhin da hasidi zulqadari, bani zanzurutun baiwar yabo cikin nazari, kar na saba tsarin shari'a cikin dukan lamari. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Maula ya salli wa sallim da'iman abada, kuma fi wadatar bayi arzikin rauda, dan kadai ta zatin ka ya dauke dukkanin kasada, jarumin ka zaɓaɓɓen ka mai gidan sauda. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Sanya dangin saburai shutsan Abu Talib, kana sa sahabban mai sai ta kaunu da hanajib. Rabbana hada da waliyai masu san sahabib, jallasa da sidi sharif sani imam ahbab. Sallama gare ka madafarar kaunu almadani, sallama gare ka imamul kulli zulmanni, sallama mabudin kofar jalla rahmani, karbi sallama ta dan Fadima ummul hasani. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, sha baitukan magabata zamanin Allah, sha hauhawar girma farkon furta balagar kuwar Imam Ali sirrin cikin sallah. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Muhammadin ashraf arabi wal ajami, Muhammadin khairu man yamshi ala qadami, Muhammadin basidul ma'ruf jami'uhu, Muhammadin sahibul ihsan wal karami. Muhammadin tajrus lillahi qadibatan, Muhammadin sadiqul aqwali wal kalami, Muhammadin thabitul mizaj hafizuhu, Muhammadin tayyibul akhlaqi washiyami. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Muhammadin ruwiyat bin nuri dinatuhu, Muhammadin lam yazal nuran min al-qidami, Muhammadin hakimun bil adli zu sharafin, Muhammadin ma'dinun bin ami wal hikami. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Muhammadin khairu khalqillahi min mudarin, Muhammadin khairu rusulillahi kullihim, Muhammadin dinuhu haqqun nadinu bihi, Muhammadin mujmilan haqqan ala alami. Muhammadin zikruhu rawhun li anfusina, Muhammadin shukruhu fardun alal umami, Muhammadin zinatul dunya wa bahjatuha, Muhammadin kashiful ummati waz zulami. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Muhammadin sayyidun tabat manaqibuhu, Muhammadin sagahu rahmanu bin ni'ami, Muhammadin safatul bari wa khiratuhu, Muhammadin tayrun min sa'iri tuhami. burdatul madih manufar mu kai ne rasulallah, karbu baitukan mu dan sayyidi Abu Talib. Muhammadin daikun lidayfi mukrimuhu, Muhammadin jaruhu wallahi lam yudami, Muhammadin tabati dunya bi bi'th
qissatihi Muhammadun ja'a bil ayati wal hikami. محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره هادي من الظلم محمد قائم لله ذو همم محمد ختم للرسل كلهم بردة المدينة فرق كان رسول الله كربويتكم مودن سيدي أبو طالب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بردة المدينة فرق كان رسول الله كربويتكم مودن سيدي أبو طالب بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم ni Mustafanka kamun sutura nabiyullah kullum ka bar ni ana ka dan arzikin su bila da nai nufin yin furuci ya zam kai nake shela ka ji kanta ummina babana a bashi kula بردة المدينة فرق كان رسول الله كربويتكم مودن سيدي أبو طالب